So muna kira ga gidan damben Sokoto ga Ahmad Dan Tambol matsayi ne na masoyin wasanni ko masu 'yan wasannin su ci gaba da yayin kura bisa ga umarnin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Daraktan Magina ya mai da hukuncin nan kamar yadda yake wanda Alhaji Daraktan Magina ya umurci da shaida musu Alhaji Yahaya Kashi Ankari da Alhaji Babu Gambo na yan kuzo sun umurci mu sanar da hukunci kamar yadda yake. Bahago Umaru zai je wata ɗaya daga yau da nake magana da kai 1 ga wata zuwa 31 ga wata, kuma tara za ta koma naira 100,000 kamar yadda aka saba ma kowa. Wannan abu ba na farko bane, ba na biyu bane, ba na uku bane, haka ake yi. Yara ina maza suke wani ya ta karo zuma, wani ya ta karo zuma. Masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafar tamu ta gidan dare Dambe and Sport TV News, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokacin, inda a kowane lokaci kuke ji mu da wato shugabanni da kuma masu bibiyar harkokin wasannin da gargajiya na ƙasa gabaki ɗaya, inda a wani lokaci kuke ji mu da su karan kansu 'yan wasan da muke tattaunawa da su a kowane lokaci daban-daban. To kamar kullun a yau ma ni ne Muhammad Sani Suleiman gidan dare zan kasance tare da ku, kuma kamar yadda zan ce kuma muna tare da wani bako da za mu kasance da shi a cikin wannan shirin na wannan lokacin. Kamar yadda aka cewa a gabakin mai tafi daɗi, zan ba shi dama ya gabatar da sunan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko dai suna na Alhaji Masa'udu Salisu Gusau, wanda aka fi sani da sakataren jama'a na ƙasa kuma sakataren haɗaɗɗen ƙungiya ta ƙasa wadda ta haɗa Gurumada da Jamus da Kudawa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magira, maza yaƙin birnin Zazzau son turakin Basto ta Cizon da Kwa, ciyaman na haɗaɗɗen ƙungiya na ƙasa baki ɗaya kuma ciyaman na Kudawan Dambe baki ɗaya. To madalla, sakatare barka da shigo a cikin wannan shirin a wannan lokacin. Alhaji Sani Suleiman gidan dare, barka da dare. To madalla, kai tsaye bari mu je ga wannan shirin, bari in soma da tambaya muke tafi da kai a cikin wannan shirin na wannan lokacin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana masu albarka, masoya dambe na Najeriya baki ɗaya, Kudawa, Gurumada, Jamus da kuma ainihin masu kallon dambe, 'yan dambe, masu gidajen dambe, mawaƙa, kowa dai na faɗin Afirka da duniya baki ɗaya inda za su saurari wannan abin da ke tafiya garin matsayina na sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiya na ƙasa baki ɗaya. Na zo ne bisa ga umarnin shugabanmu Alhaji Tanko Daraktan Magina da kuma umarnin ciyaman na Gurumada Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari da umarnin ciyaman na Arewa Jamus gaba ɗaya Alhaji Babu Gambo na 'yan kuzo da sauran magoya bayan su gaba ɗaya. Bisa ga wani abu da ya faru a ranar 27 ga watan da ya wuce na shekarar da ta gabata a garin Sokoto, wanda ya faru ga Bahago Umaru da ɗan wasa na Gurumada, wato da ɗan wasa na Jamus, wanda aka samu wata hatsaniya ta kaddarori da ibtila'i wanda yake faɗa ma 'yan wasanmu lokacin da suke cikin yanayi na wasa, wanda yake yana ɗaya daga cikin dokokin da suka saba ma doka haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina, wanda yake mun samu wannan ƙorafi da bidiyo da sauran abubuwa da aka turo zuwa ga haɗaɗɗiyar ƙungiya. To kasancewa haɗaɗɗiyar ƙungiya dole sai an tsaya an yi bincike, an tabbatar da al'amari faruwar abu kuma ya zamanto akwai shaida. Mun yi wannan hukunci ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, a nan Sokoto ma an yi, kuma an yi biyayya gare shi, Kano an yi, birnin Kebbi an yi, Ogere an yi, duk dai inda Allah ya sa wannan itila'i na faruwa ga 'yan wasanmu ana yi ne domin kowa ya tabbatar da an mashi adalci. To alhamdulillah mun samu bidiyo da kuma takamaiman abin da ke faruwa na abin da ya faru tsakanin dan wasan Gurumada Bahago Umaru dan wasan Arewa Jamus, wanda yake an samu gaskiya a saba dokar mu ta biyu ta ƙasa baki ɗaya wadda shafi hukuncin 'yan dambe. To amma duba da yanayi mun makara wajen hitar da hukunci, wanda yake an yi wannan al'amari tun ranar 27 ga wata, ya kamata a ce hukunci ya hita a ranar 28 ga wata, kwana ɗaya ko kwana biyu. To amma duba da yanayi na tsayawa bincike da tabbatar da hakikanin al'amari,
to shi yasa hukuncin ya kawo har yanzu, kuma ni ba ni ne mai magana da yawun kungiya ta haɗaɗɗiyar kungiya ba, Allah matsayina na sakatare ciyaman ya umurce ni da in zo in yi bayani, kasancewar shi mai magana da yawun kungiyar yana ɗan da wasu hidimomi a gaban shi. Muka samu labarin hukunci wanda aka yi ma Bahagon Umaru, wanda gidan damben Ahmad Dan Tambuwal an gabatar da hukunci. To mu sani ba jinkirin yin hukuncin mu ne ko dai, amma dai alhamdulillahi muna da kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakaninmu da Ahmad Dan Tambuwal, wanda tsakanin da Allah muna yaba mashi bisa ga irin goyon baya da haɗin kai da yake ba haɗaɗɗiyar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina, wanda yake mu muna alfahari da shi na alfahari da mu. Duniya ta tabbatar ta gani mu masoya ne ga gidan damben Ahmed Tambuwal ɗan Sokoto, kasancewa irin yadda shugabanninmu da mu muka je muka kwana 2 ko 3 a garin Sokoto domin aiwatar da final, kuma ya ji daɗi, mun ji daɗi, kuma irin wannan kaddarori sun faru a gidanki, kuma mun yi hukunci, kuma ya yi biyayya da hukuncin mu, bai yi jayayya da mu ba mu yi jayayya da shi, muna da kyakkyawar fahimta. To yanzu mu je kai tsaye ga wato makasudin wannan wato kiran. To shi ne muke so mu yi bayani bisa ga hukuncin da muka ji an aiwatar, wanda muna neman goyon bayan masu gidajen dambe na ƙasa, tunda kowane mun ba shi kwafi na wannan dokoki da ƙa'idodi wanda muka shaɗanta. To amma sai muka ji daga baya an yi hukunci na cewa Bahagon Umaru zai biya tara ta 50,000 kuma ya yi kwana 3. So muna kira ga gidan damben Sokoto, ga Ahmad Dan Tambuwal matsayi ne na masoyin wasanni ko masu 'yan wasannin su ci gaba da yayin kura bisa ga umarnin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina, ya mai da hukuncin nan kamar yadda yake, wanda Alhaji Tanko Daraktan Magina ya umurci da shaida musu Alhaji Tanko, Alhaji Yahaya Kashi Ankari da Alhaji Babu Gambo na Yankuzo sun umurci mu sanar da hukunci kamar yadda yake. Bahagon Umaru zai je wata 1 daga yau da nake magana da kai 1 ga wata zuwa 31 ga wata, kuma tara za ta koma naira 100,000 kamar yadda aka saba ma kowa. Wannan abu ba na farko bane, ba na biyu bane, ba na uku bane, haka ake yi, shine fiyarin mai kyau, shine kuma adalci. Abunda duk aka yi mawa ne ai mawa ne, ba kude, ba jamus, ba gurmada. Duk wanda ya taka wannan doka ta biyu, to shine hukunci fi ya je wata 1 sannan kuma ya biya tare 100,000. So muna kira ga mai gidan dandan Sokoto karkashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina da Alhaji Babu Gambo na Yankuzo da Alhaji Yahaya Kashi Ankari da yayi muna adalci, ya ba kungiya adalci kamar yadda ya saba. A yi biyayya ga wannan tafiya, ba don koyi ba, domin wannan tafiya ta ɗore tsakaninmu da mu da su, da masu gidajen damben, da masu kallon damben ma, da masu buga damben. Ba kiyayya ba ce, ba nuna rashin ƙauna ba, a gyara hali ne, gyara kayan ka bai zama sauke mu raba. So muna kira ga wannan umarni ya fara shi daga yau 1 ga wata zuwa 30 ga wata, kamar yadda dokar ƙungiya haɗaɗɗiyar ƙungiya ta tanada ƙarƙashin jagoranci Alhaji Tanko Daraktan Magina. Wannan shine umarnin da aka bani domin in zo in gabatar. Kai maganar dokar haɗaɗɗiyar ƙungiya, kuma wannan hukuncin da shi Tambuwal ya yi, an ga za mu iya cewa shine na farko da aka ga wani mai gidan dambe ya yi irin wannan a karan kanshi. Kamar yana da wannan tsarin na haɗaɗɗiyar ƙungiya, ko in ce wannan kundin dokokin na haɗaɗɗiyar ƙungiya a nashi ɓangare yana da shi a hannun shi. A gidan da ai na faɗa tun farko da ce shi masani ne akan wa'annan, masani ne akan wannan doka ta mu, saboda dokar ta riga ta zo hannun shi. Shi yasa nake cewa muna masa adalci akan kila ya ga mun dan yi jinkiri tun daga 27 ga wata da 8 da 9 30 31 ba mu aiwatar da wani hukunci ba, kila shi ya ba shi dama yayi wannan hukunci, amma ba shi ba. Duk dan gidan dandan, duk mai gidan dandan Najeriya yana da wannan doka tamu a hannun shi, kuma ni ina da yaƙini ga Tambuwal mutum ne mai biyayya, ma'aikacin gwamnati ne. Na saurari hira shi ya yi bayani, mutum ne mai biyayya, mutum ne mai son a ci gaba, kuma alhamdulillah ya ce shi president ne na harkar wasanni dambe na Najeriya. To ashe ko wani duke shugaba, wata shi a yi biyayya, wata shi a yi da'a,
fata shi a zauna lahiya ba a yi tashin hankali ba, kuma wa mu fata gidan damben kowa ya samu na kasu. Hasali ma mu mutane ne waɗanda muke ƙara ƙarfin gwiwa tsakanin kuɗaɗenmu da mutuncinmu ga su masu gidajen damben, saboda da mu suke yi da su muke yi. Duka 'yan wasan nan sun dogara ga masu gidajen dambe, sun dogara ga supporters ɗin dambe. Idan babu gidan dambe ba za su zo su buga dambe ba, idan babu supporters ba za a yi gidan dambe ba. To dole ne mu yi kokari tsakaninmu da mu da su mu samu kyakkyawar alaka da haɗin kai, da mu da su ba mu cutu ba su cutu ba. Kuma wannan doka da ba yau bace, kuma an yi ta, an yi sabis ɗinta ba ɗaya ba biyu ba, akalla mutum ya kai biyar ko da ɗan dambe daga kudu da arewa wa'anda da gurma da wa'anda suka yi sabis ɗinta. To muna son abun ya zama balancing, ba wani wanda zai cewa ai ba kudu ya yi laifi an bashi kwana 3 ko 4, ko gurma da ya yi laifi an bashi wata guda, ko arewa jamus ya yi laifi an bashi kwana 20. Muna da kalubale ga irin mutane masu kallo wa'anda ba su fahimce da haɗaɗɗiyar ƙungiya ga taya ba. Laifi ne an ka ce constitution ne an ka tsara wannan zai yi wata guda in yi laifi iri kaza, to hakan zai yi. In ba mu mance ba dandan da aka buga na mota wanda ake yanzu wanda za a yi final 10 ga wata a Agugu, muna ganin hakan ya faru, kuma muna da wannan doka ita ma ta cin zarafin shugaba na supporters ko na ciyaman na jiha ko na ƙasa ko wani memban mu in ɗan dambe ya yi. Dogon Cisco ya yi, yanzu haka yana sadis ɗin wata guda. Muna da doka wadda yake idan ɗan dambe ya ci amana ga mai gidan dambe ya ci mai kuɗi, ya hana mashi kuɗin shi ko ya ƙi zuwa ya mashi wasa, za a hukunta shi. Alhamdulillah kuma muna nan kan ko shekaran jiya an ji hirar da Alhaji Aminu mai anguwa ya yi akan dogon Messi da sauran wasu 'yan wasa wayanda aka ba kwana 5 su mai gidan Argungu da kuma Ogere kuɗin fi, domin an yi alƙawari da su sun saba. To ashe muna kare mutuncin masu gidajen dambe, muna kare mutuncin 'yan dambe, muna kare mutuncin supporters, kai kowa ma wanda ke da haƙƙi ya zo ya raya wannan al'ada ta mu ta ƙasa, to muna kare mutuncin shi. Kuma kuɗin nan 'yan an ba da su ba mu ci a ɗauke su a kawo su a da ƙungiya ba. Hasali ma mu yanzu cin mutuncin da aka yi mutum mu na birnin Kebbi da aka yi tara, ba a ci an yi tara aka ce a ba ciyaman naira 10 ba, saboda babu dalilin da za a ci don ɗan dambe ya ci mutuncin ka ce a shi kuɗi gare shi a ba supporters. Amma an tsaye da ɗan dambe wata guda ba tare da tara ba. Amma ɗan dambe da ɗan dambe an cin zarafi ko an cin mutunci, to akwai tara ta biyan kuɗi. Ɗan dambe in ya ci kuɗin mai gidan dambe kuma akwai tsaye da ki, yanzu idan da aka ba kwanaki 5 idan suka ƙi ba da kuɗin nan, to akwai su ma nasu hukunci wanda za a hana musu dambe a ko ina a gidan dambe Najeriya, sai sun ba masu gidan dambe kuɗin su, sai sun ba Ogere kuɗin shi, sai sun ba mai na Argungu kuɗin shi. Alhamdulillah wannan shi muke yi don Allah, muna son mutane su fahimci ba muna yi bane don cutar da mutane ko ɗan dambe ko mai kallon dambe ko mai gidan dambe ko makaɗin dambe. Duka abun nan in ya zama guda aka yi da'a aka yi biyayya, ko bayan babu mun sun hida abu mai kyau. Kuma ina ƙara jaddadawa in Allah da ina tabbacin Ahmad Tambuwal mutum ne mai biyayya, kuma na tabbatar da yana son a ci gaba ga harkar dambe, kuma ya yi ƙoƙari halin da ake cikin Sokoto duk da rigingimun Sokoto da komai, amma ga yanan gidan damben nan tsaye da kafaci, muna neman ya bamu goyon baya da haɗin kai domin wannan abu ya ci gaba. Yawa sakatare, mahiya ala waɗannan 'yan wasan ba za ka gaba a garin su suke ba, kuma musamman irin wannan lokacin 'yan damben suna zuwa garuruwa ne zuwa wurin wannan wasanni. Akwai wani tanadi da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi idan an dakatar da ɗan dambe na wato wani mataki da za a ɗauka, ko kuma wani condition ko kuma wani nauyi na shirin su abubuwa da za a ɗauka? To gidan dare yanzu mutum yanzu in na aikata laifi sai a ce akwai tanadin abin da aka yi wanda za a bani wasu kuɗi ko wani abu kuma bayan na yi laifi. Amma duk da haka nan ba za a rasa wani adalci ba wanda ya shahi. Yanzu misali na tabbatar da Gurmaɗa suna son Bago Umaru, kuma Bago Umaru yana son Gurmaɗa, kuma ba an yi bane don a cutar da shi. Kuma yana da tabbaci insha Allah kungiyar ta Gurmaɗa idan ya yi biyayya ga wannan hukuncin da aka yi mashi, in Allah ya yarda ban ce sun yi wani tanadi ba, amma matsayin Alhaji ya kashi Ankari jajirtacce da gudunmuwa da haɗin kai da yake bayarwa ga tafiyar harkokin wasannin dambe na ƙasa, ni na da yaƙini insha Allah Alhaji ya bin Yusuf Kashi Ankari ba zai ba Umaru Bago Umaru ba ya zauna haka nan tsawon kwana 30 babu wata gudunmuwa tsakanin shi da shi. Na tabbatar da ko shi ko masoya za su yi iyakacin ƙoƙarin cewa Bago Umaru bai tagayyara ba cikin wa'annan kwana 30 da izinin Ubangiji. Ina tabbacin Gurmaɗa za su yi wannan gudunmuwa tsakaninsu da shi. Ko ba kude ne abun ya faru, ko ba jamushe ne
za a iyakacin kokarin cikin laihuka dai a ga cewa an ba shi wata gudunmuwa ba wadda ba wai rubuce take a tsari ba yana cewa haɗaɗɗiyar ƙungiya ta tana da irin wa'annan abubuwa ko a ƙungiyar gurma da ko ƙungiyar jamus ta tana da ba a'a in ni ina da yaƙini ne da in Allah ya so ƙungiyar gurma da ba za su kyale ba ga Umaru ya zauna haka nan ba kwana 30 ba wasa tunda a ce kuma ba za su yi wani tallafi tsakanin su da shi ba masoya ma na san za su bayar ko yayi wasa ko bai wasa ba ina da yaƙini insha Allah daga ba bangaren arewa da bangaren kudu akwai masoyan shi wanda in Allah ya so za su taimaka mashi ta kowace irin hanya domin ya samu ya ɗauki nauyin kan shi kafin ya gama wannan suspension ɗin. Amma ba na ce wai haɗaɗɗiyar ƙungiya mutane su fahimta ba na ce haɗaɗɗiyar ƙungiya ta tare da wani abu wanda take ba wani in ya yi laifi ba ko kuma ƙungiyar gurma da ko ƙungiyar jamus. Amma da ni ina da yaƙini don da yawa waɗanda an ka saya sun ka faɗa cikin wannan tarko ni ina da yaƙinin sun samu gudunmuwa da yawa. Wayanda sun ka faɗa cikin gurma da ko jamus da yawa wasu sun tallafa wasu saboda ganin ba su wannan wasa. Shi ma ina da yaƙinin in Allah ya so tun daga ciyaman ɗin shi na ƙasa har na state ɗin shi har masoyan shi daga kowane ɓangare za su ba shi wannan gudunmuwa domin ganin ya tsare lalurar shi da kuma rayuwar shi in Allah ya so kuma ba muna mashi fata ya koma ba ko wani ya ƙara yi ba muna fahimtar wannan abu don jin daɗi ba ne wallahi mun son a zauna lahiya mun son kowa ya zo ya wasan shi amma dai duk wanda zai yi wani abun da bai dace ba ga harkar tafiya to ana so a nuna cewa wannan ba biasness take kowa a ba shi haƙƙin shi don kiyayewa zuwa gaba wallahi yan damben nan sai sun yi mu jin daɗi zuwa gaba idan wannan al'amari ya tabbata. Wannan hukunci ya riga ya soma aiki daga yanzu kenan. Wannan hukunci ya soma aiki daga yanzu bisa ga umarni ba nawa ba ni ma an bani dama ne in zo a yi bayani matsayina na sakatare kasancewa shi a chief media namu yana da wasu hidimomi a gaban shi wanda bai samu dama ba wannan cikin dare na aka bani wannan umarni karkashin jagoranci a can kudaden majina yau 1 ga wata wannan hukunci zai fara daga yau zuwa ranar 30 ga wata mu muna ƙara kira ga gidan damben Sokoto da kuma kowane gidan damben na Najeriya su yi haƙuri mu ci gaba da ba juna haɗin kai domin tahiyar nan ta gyaru ba mu cutu ba su cutu ba 'yan dambe ba su cutu ba don gyara kayan ka bai zama sauke mu raba ina kira ga 'yan kallo su ba masoya ne da na san za su ji zafi su yi haƙuri wannan ba shi aka fare mu ba an yi ma kowa kuma sun ƙare abun ya biya wuce kuma muna tunanin ba a taɓa wani hukunci wanda ya zo ya ƙara maimaita abin da ya yi abu ba ya zai zama izina ga kowa to Allah ya ba shi ikon jurewa kuma Allah ubangiji ya ba da ikon a yi biyayya ga wannan tafiya tamu da mu da su duka mu haɗu kai mu zama abu guda domin tafiyar wannan dambe namu na gargajiya ya samu ɗaukaka a duniya